Mazauna Libya 'yan Nijar gaba ɗaya, ya haƙuri ya juriya da al'amari. Allah ya ƙaddara mu gode wa Allah, alhamdulillah jalali Allah. Mu ƙara haƙuri komi ai lokaci ne, daɗin ta guda ne ƙasan mu suke mai damu. To ya haƙuri ya ƙaddara ikon Allah, ya haƙuri mu gode wa Allah. Daɗin ta guda ne ƙasar mu suke mai damu, kama mu suke yi har duka ma, komi shafa ake yi wahala ma. In an kama ka sifta ake sa'a ɗarme ka, yiwa don Allah wulaƙanci yayi yawa sosai. In ka ruga su harbe ka, in ka tsere musu ma. Akwai fada na can yan gari sun ɗora ta su, kana zuwa daidai can su rike ka su dake ka. In kana dawowa ya sun amshe, in ka tsere fa su harbe ka. Su ma sun kasa fada ta su ebo banza suke kira, sun samu yakai sun samu yan Nijar. Ya Allah ka taimaka kawo ƙarshen wannan lamarin. Allah ka ba mu abin da muka zo nema, dan fa mu kai mu bar ƙasar su, tun da ba sa san mu ba sa san ganin mu. Ya Allah ka ba mu abin da muka zo nema, duk makiyan mu za mu taimaka mai. Su zo gare mu su ma ai sai su samu, in muka taimaka ba su dole ne fa sai sun nemu masu bakama musu aiki. Suna kallo wasu kuɗin za su wuce su, wa zai je yi wannan aiki in ba Nijeri ba, in ba Nijeri ba. Wani aikin wa zai, wani aikin in yayi shi kai sai ka ce furka ne ko ka ce kashi ka ne. Duba ku duba ambasad ɗin Nijar, safara ɗin Nijar, wallahi tabbas sun da cikin kulli na faɗi. Tunda akwai lokacin da ta kama aka ce safara ke so laraba mun ci su take mutunci sai safara zo ko dukkan mutane ɗauka sai watsa a kai kuci da duk mai ɗan uwa dan ga fitar ɗan uwansa zo biya da alif alif ka ta kuma kullum muna wawai safara sai ku dukkan wasa.